Matafiya sun yi carko-carko ba gaba ba baya sanadiyar tsinkewar babban titin Numan zuwa Gombe daidai kusa da Savannah lafiyar lamurdi a nan jihar Adamawa. Wannan titin dai ya dade yana fama da matsaloli wanda matafiya suke ta fuskantar wahalhalu tun a shekarun baya. A farkon tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari dai aka bada aikin wannan hanyar wanda bai wuci kaso 60 cikin 100 ne ya kammala ba. Tsinkewar gadar na Savannah wannan ba shine karon farko a damunar bana ba, domin koda a watan Satumbar da ya gabata sanda aka fuskanci makamancin wannan tsaikon. Wannan dai shine titi ɗaya tilo da ya haɗa jihar Adamawa da sauran jihohin arewacin Najeriya. Wasu daga cikin matafiya da muka zanta da su sun shaida mana yadda tsinkewar gadar ya kawo musu tsaiko. Gaskiya mun shiga wani mawuyacin kwanakin baya na iso daidai nan za mu tsallake daidai karyawan wannan hanya. Wannan lokaci kuma na sake na baro Abuja na iso kuma ga hanya a lalace. Mun kwana cikin ruwan nan ga muna fama hanya na lalace. Kwanakin baya an gyara mana hanya nan maimakon su bar mana tsohon hanyar mu sun ɓata mana hanya maimakon neman a yi mana taimako. Ya zama mana babban wahala yan kasuwa masu matafiyata bukatunmu duka baya iya biya domin hanya a lalace ba yanda za mu yi. Hanya ne a lalace ko gada? Gadan ne ya karye gabaki ɗaya. Ba hanyar da zaka wuce Numan, ba hanyar da zaka koma da baya. Tun daga farko lokacin da mutanen C company CGC suka zo suna mana gyaran hanyar nan, mun faɗa akwai kurakure da dama wadda muke fuskanta da su a wannan hanya. Amma sakamakon ba inda za mu faɗa a ji ko ba inda za mu kai kuka gwamnati ta ji ta ɗau mataki da gaggawa a wannan hanya, so ba yadda muka iya. Rani kwanakin baya sati 2 zuwa 3 da ya wuce hanyar nan ya yanke. Kowa dai ya san irin wahala da al'umma suka sha a wannan hanya, bisa ga masu ƙananan mota har zuwa masu manyan motoci har masu tafiya da ƙafa ma. Wasu basu da lafiya, wasu kuma ga wakilai an ɗauko su daga wani jiha zuwa wasu jihohi za a kai su. An zo babu hanya, a taƙaice dai an yi kwana 3 zuwa 4 kamun mota su fara wucewa a wannan hanya. Ɗan matakin da bai kai ko ina ba, yanzu gashi ba a je ko ina ba, ruwan ya sake zuwa ya sake karya wannan. Saboda haka ya kamata a ce a duba, talaka suna shan wahala a wannan wuri. Akwai marasa lafiya ana zuwa a wuce da su a kai su ko asibiti ko kuma neman wani magani wurin wani daban. Saboda haka akwai kuma masu ciki wanda ake zuwa asibiti da su wajen haihuwa ko kuma neman magani ko kuma neman wata waraka ne. Saboda haka ga yadda wuri yake zama, muna kira da babbar murya, muna masu ba da shawara a duba wannan abu, a ɗau mataki na gaggawa wanda za a ɗauki kawo ƙarshen wannan abu. Ni kamar yadda kuke gani ma'aikaci da union, muna aiki da mota ne kuma union ɗinmu tana da ƙarfi a ƙasa gabaki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai matafiya wannan hanyar suna sa ran ɗaukar mataki na gaggawa daga gwamnatin tarayya domin samun daidaiton lamarin.